إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها جماعة المسلمين، وتبر متيو جمعة سنين الشدة ووسع ربيع الأول شكرا تدبو إيرا داري هدودة 30 سنة ودى سنة الثانية غوصة ديسمبر شكرا تدبو إيرا شاب أقاي شي غبتشي دنجني دا كنبو بلا سكذبات أبايا دنجني دا سورو توسر زكاكا دا أكي فامادو لكما منيني ما فتا دنجني دا سورو. Amma ko kafin wanda ya gabata mun hutuba akan godiyar Allah da muhimmancin sanin ni'imomin da Allah tabaraka ta'ala yayi maka da hanyoyin da zaka bi domin ka tabbatar da godiya ga Ubangiji. A yau zamu yi magana dangane da wanda aka yi masa ni'ima irin yadda mutane suke hasadarsa. Ciwon hasada wanda yana ɗaya daga cikin shurutocin zukata wanda Allah mutsukin sarki ya nemi muri kade ran tsarin Ubangiji dangane da masu yin sa. Allah tabaraka ta'ala ya ce kul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha haqad. Allah ya umar shi ne tsarin sa dangane da sharrin mai hasada idan ya hasada, wanda ya nuna cewa hasada banda zama warta ciwo abu ne mai tasiri wanda yana iya cuta maka kai wanda ake hasadar ka a kalimar Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mana wasiki yana cewa la tahasadu wa la tabaghadu wa la tadabaru wa kunu ibadallahi ikhwana. Ya ku jama'a, karku tsakin juna, karku tsamaki juna, karku ba wa juna baya, ku kasance bayan Allah ɗan uwan juna. Ba hasada tana daga cikin manya-manyan surofin da suke halaka mutum wanda suke kawo illa ga zamantakewar al'umma, wanda kuma cutar su galibi takan fara ga mai ita mai ciwon hasada kafin ya cuci kowa sai ya fara cutar sa. Hasada tana watsuwa a tsakanin makusanta, abokin aiki, abokin zama, makwabci na gida, abokin sana'a ko ɗan uwa na cikin gida. Mutum yake baya son a fishi, zaka yana tsakin wanda Allah ya ɗaukaka da wata ni'ima daga cikin nemanosa a kansa. Wannan shi yasa da yawa idan hasada ta kama su, sukan ɗauki matakai waɗanda sun saba ma shari'a. Hasada ciwo ce da yana da wuya zuciyar da ba ta da ita, domin Allah ya samu mutum son ɗaukaka tun haihuwarsa. Saboda duk lokacin da ya ga wani yana so ya wuce shi, to sai ya ji zafi a zuciyarsa. Abin damuwa a nan shi ne ka ɗauki mataki a kan wannan. Za ka wannan hutuba a yau insha Allahu ta'ala za ka yi magana dangane da wannan mugun ciwo, domin mai hattara da shi. Za mu ji me ake nufi da hasada, za mu ji matakan hasada, abubuwan da ke jawo ta, da irin tsananin hatsari da cutar da suke da ita ga al'umma, tare da kuma magani na wannan cuta idan an jarabci mutum da ita ko an jarabci mutum da masu biyarsa da wannan mugun ɗabi'a. Ya ku bayin Allah, malamai sun yi bayanin hasada a matsayin cewa shi ne kai burin ni'ima ta gushe daga ɗan uwanka. Ɗan uwanka Allah ya ɗaukaka shi, ya masa wata falala, ya ba shi wata daraja, sai ka ji ciwo a zuciyarka. Tun daga nan mai wannan ciwo ya san yana cikin matsala, domin yana jayayya da wanda yake bayarwa da shi ne Allah Maɗaukakin Sarki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da hatsarin hasada da cewa tana cutar da mutum, inda yake cewa al'ainu haq, kandun baka gaskiya ne, kandun baka hasada take jawo shi. Mutumin da ya kyamaci alheri gare ka sai maka baki don wannan alherin ya gushe maka. Duk da yake akwai mutanen da Allah ya yi su da ɗabi'ar sandun baka, wanda in sun yi magana su za ta yi tasiri,
wanda yasa aka lurar da mu cewa duk abin da muka gani ya ba mu sa'awa to bari ka cewa masha Allah haka da mataki mataki akwai wacce shari'a ta yarda da ita wannan ya fi kyau a kira ta fishi duk da yake ana kiranta haka da shi ne kai sha'awa cimma wani ga abin alheri annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba a yin hasada shari'a ba ta ji a yi hasada ba sai ga mutane biyu mutumin da Allah ya ba shi ilimin Qur'ani yana tsayuwa da Alƙur'anin nan cikin dare da rana ba shi da aiki sai hidimar Alƙur'ani wannan kada a yi hasada ta kai fatar ka zama irin na biyu mutumin da Allah ya ba shi kuɗi yana amfani da kuɗin nan wajen taimakon jama'a da taimakon addinin Allah wannan shi ma ya halatta kai guri to wannan shine Allah ta alaka ta wasi zalika fa liyata nafasin mutaratisun bayan da yayi magana ne bayan da yayi magana ne dan aljanna innal abrara la fi na'im ala al ara'ik yanzurun ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im yusqawna min rahiqin maktum khitamuhu mith salat wa fi zalika fa liyata nafasin mutaratisun irin abin da yan aljanna suke suka samu aljanna to masu tsere masu rigingarto sun tsere da rigingarto a kansa kuma nan annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wasu muhimman ayyuka waɗanda suna da sauƙin a yi koyi a yi hasada shi ne ka ga mutum na karatun Qur'ani ko yana karantar da Qur'ani ko yana yawan wa'azi da karantar da mutane addini ko ka ga mutum yana da kuɗi yana yawan bayar su saboda Allah akwai wanda ya fi su aiki amma a dade bai faɗe shi ba saboda me saboda mutane ba su hasada su aka aiki shi ne almujahid wanda zai rika fasa ne jihadi saboda Allah mutum nawa ne suke sha'awar su zama kamar wanda yake jihadi saboda rai baya son abu mai wahala rai yana son abu ne mai sauki ko da yaushe mataki na biyu na hasada shine ka yi burin ka samu irin ni'imar da ka ga dan uwanka da ita don kada ya wuce ka amma idan hakan ba ka samu ba to shi ta gushe ko ta rage ya dawo daidai da shi da yawa wanda an ba shi digi ko fa bane sakatare darakta ya ga shi bai samu ba yana burin ina ma zai dawo mataki na shi ma ya dawo darakta yayi sha'awar ku koma daidai wa daidai wanda yake wannan mugunta kun ga wannan Allah ta'ala ya ambace shi cikin Qur'ani qal ladina yuridun al-hayata ad-dunya ya laysa lana mithla ma utiya qarun innahu lazu hazzun azim amma wanda yake wannan mugunta shine wanda yake fatar kai ka rasa don ya samu Allah ya baka matsayi yana gurin a alke maka amma don a bashi matsayi na sarauta matsayi kowane iri na ɗaukaka ko na mulki ko na mukamin aikin gwamnati ko makarantun wannan to wanda ya duyi su waɗannan gaba ɗaya hatsari da mugunta shi ne wanda yake burin karata ko da ma duk kowa zai samu shi dai in dai ba za ka samu ba to hankalinsa ya kwanta wanda ya sa malamai suka ce babu mugun ciwo irin hasada saboda shi ne ciwon da baya da amfani baya amfaninka da komai sannan kuma zai dawo maka da bala'i da sharri ga kanka mutumin da ya sha giya a kashi ne zai annashuwa ta wani lokaci wanda ya fata shi ne zai amfani da kuɗin sai ya cimma wata biyan bukata duk wani laifi da ake yi ba ka rasa ɗanɗano gare ya isa hasada ne ɗanɗanonta ne amfaninta banda haifar maka da damuwa da sulu da baƙin ciki duk lokacin da ɗan uwanka yake cikin murna ka tana cikin damuwa ba ka farin ciki sai ya shiga cikin bala'i wani ya je gidan wani maƙiyinsa wanda yake hasada yake ina labarin ku kamar da laraba suke cewa sai fa halukum sai suka ce alama tuhib muna ce yanayi irin wanda kake so har kake ga masoyinka don me yana so alkhairi gare ka yadda irin wanda kake so ce sai aka yi banga gina yana ci da wuta ba domin shi farin ciki sa shi ne gidan matsiyinsa ko abokin hasada ko wanda ke hasada ya kama da shi asalin hasada yakan zo ne daga son duniya
sai zanto abin duniya ya kone masa ido da nisantar lahira da rashin tuna Allah ne bayar da sanin cewa Allah shi ya raba arziki ya ba kowa abin da yake so zaka duk abin da ka gani rabon Allah ne wannan da lati nahnu qasamna bainahum ma'ishatan fil hayatid dunya mu ne muka raba musu abincin su a rayuwar duniya ورفعنا بعضهم فوق بعض الدرجات مكأجا وسو شكا زمو بتاكي أتا وسو ليتخذ بعضهم بعضا سخريا دون وسو في موت أيك وسو تلك إيان أيك إذا شو وسو إن دا قوايا دا الجليونية وذي زمو جريبا ولي وذي زمو ما تنجا ولي وذي زمو ميزاج ولي إن دا قوايا دا مليان قولا تري تري مثالي so waje suka ataba ku wato duniya ba ta kyau sai wani yana sama wani haka Allah da kansa yake ga cewa yake so ya zama sama waje ji masa waje ji masa to rashin sanin wannan gabawa shi ke sa yake kashi hasadar dalle Allah ya dauka kawai sannan da rashin duba kai kasa da kai halin da kake ciki kana ganin wani ya tika to kadiba nawa ne kai ka tafi da haka daga cikin mayyayen dalilan da ke jawo hasada akwai raunin imani da Allah da kaddararsa akwai raunin sanin sunayen Allah da sifofinsa in ka san cewa Allah ta'ala mai bada ni'ima ne mai bada wadata ne da yin yadda ya so ne mai iko ne akan komai ke danne da zaka ji ciwon abin da ya dabawa daga cikin abin da yake jawo hasada a kan tsiyayya wanda ba ta cika bi'in mu ne mu'mini ba ya san dan uwansa mu'mini to idan ka ji kana cikin mutum sai zan duk wata ni'imar da Allah ya yi masa kana bakin ciki da ita ba ka jin daɗi in ba bala'i ya shiga ba Allah ta'ala sai Allah ya hasuduna an-nas ala ma atahum Allah min fadl faqad atayna ala ibrahim al-kitaba wal-hikma وآتيناهم ملكا عظيما فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا يهوداوا في حاسد من ذو الله صلى الله عليه وسلم الله تعالى أن يحسدون الناس أنا من ذو الله أكل أما كما تحبيتنا سجادتي سبو لي أنت كيف أنت من ذو الله صلى الله عليه وسلم هذا كيف أنت من ملي ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء كنا قاتل إماما ذاك زمو قاتلين كمرسو دوك زمو يموتا عن حال سنسا كابوكي بسيرا بديني فأما شيء من الله صلى الله عليه وسلم كنا هاتذا بشيني سبو دا كبيلا لوك كنا الله تعالى يسأل النبي إبراهيم عليه الصلاة والسلام يأتي وجعلنا في ذريته الكتابة والحكمة والنبوة ubangiji ya san annabta ba inda ake yin ta sai gidan annabi ibrahim ko tashin fari sai kai annabi isma'il bayan sa sai kai annabi ishaq duk ƴaƴan sa ne to da Allah ta'ala ya tashi aiko annabawa sai ya yawo ka kawo su gidan annabi ishaq shine isra'il sai ka ji Allah ta'ala ne sai ya bani isra'il yaqub alaihi salatu wassalam dalil ishaq yusuf da binyamin da ƴan uwan su goma ثم أعاني بإسحاق بجزوري أن سؤال الله تعالى يتفجع النباوة النبي صالح النبي داود النبي سليمان النبي موسى النبي إيسى النباوة جيوة الله تبارك وتعالى النباوة جبي من دمان زمي الله تعالى يأتم بدون إسرائيل بيساك تعالى وان النبي جزوري أن إسماعيل با سيد أكذوب الحركي في يجلي درجوز جبائيا يباوى النبي محمد صلى الله عليه وسلم في ذريعة النبي إسماعيل عليه الصلاة والسلام ولكن يهودا سنسن سنسن درجة سنسن كمن نوسى سنسن سنسى دا نمع سنسى دا غرين دا زي بينا دا اند زي هجرة دا سيبو فين دا سنسى دا مدن السا دا هالا ينسى ياكا سنسن شكمرين دا سكا سيئين سكا سو كينا ديتا سكا سيئين سكا سو اما سنة بس انسكين جنب جريد إسماعيل با جريد إسماعيل wannan ba abin mamaki bane domin kin ga takalli wannan abin akwai
دوبا يبدا النبي يوسف عليه الصلاه والسلام يساوى على جهنم ان قويسا وانت سنه اي اسرائيل الا اسلي سنه بنو اسرائيل بنو يعقوب كاتب فارم دي مفركي كاتب سيكي مسيا بنية يا بنية لا تقصص رؤياك على اخوتك فيسيدوا لك خيرا كيف فلان يوم وانت مفركي من دون مفركي لنا نون ذاك دوكتا كما ذاك ان سمد سوء ذاك مكة سجدة فلا كيف فلا نفسك في كل ما تسري إن الشيطان للإنسان عدو مبين شيطان باية ذري أزونا لاجئة شيطان باية رد جوباني هنا إياكو كريسة بيه ذكي ويا أكد متنزوة جهنم ولي أدري شيطان سوء لا باري بيزو جريسة أكد ذيبا أما سنة بكسو ودي كريسيون يارو أن أرمي أبني سنن ليسي وإذن كان يارو فيا أنت سنتي سنسا وبعد أن يأتيهم كرمي يارو حتى أسمى أوى أبري أكت ليسني هكما أكت واجيك بسكوش فيها أيكي حتى كرمي حتى يجرم دمر الله فيها حتى يأوركي دوان دي فيها حتى يأداو كما ذكياني سكي حاصل سأتن صند أكي مثلا نقول فيها قالوا لا يوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين شيء يقول أنت كشي شيء كنت جيبا شيء جيبا شيء دوليا يبي قوى دوليا يقشي بابا شيء من كان شيء جنسوس تامت أي أوزان بانس ذاك ستا جنسوس جيبا شيء ليجيا أكا كتب بشي سكا أنت سكا سيب بشي يجي إيشي غبوتا باين بوتا aka jarabce shi da wata jarabawa wata sai wannan hatsari ita ce jarabawa mutum wannan so ka take yi amma kada kira ta zuwa wannan in sa suke yi suka jefa shi zuwa ga wahalar duniya adawa wata su tsareriya ce Allah ta'ala yake mutum shi ya zama cikin zakafin bayan Allah ke fada cikin wannan ba sai aka koma jefa shi wata jarabawa ita ce jarabawa kurkuku da zama gidan gidan maza kuda gaskiya abin da ke kawo hasada akwai girman kai kaji sai kai wani ne kai ka isa dambi da za a cin maka ya ka baka kullun ka zabo gaba za ka in kuka mutum da ciwo hasada ko fa bala'o'i iri iri a tattare da shi akwai son girma son duniya son mulki kuke ji sai bai kamata ake wani yana gaba da shi wannan shine asalin kiyayya mushrikai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su manyan kenan al-aqdas ibn shariq da abu jahali da abu sufyan wata rana sun taru kowanne su ya zo ne ke jikaratun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka gaba da juna sai suka ce wannan abin da muke bai dace ba gobe kar mu kara kowanne sai ya tsammani ɗan uwansa ba za su dawo ba amma shi sai ya dawo sai suka kake haɗewa a ko haka aka yi to wallahi dai bai dace ya kamata mu bar sa wani shi suka waye kowanne sai ya ce muka da tabbata ba wanda bai fito suka kake fitowa to anan ne al-akhlas ibn shariq da aka waye gari daga gidan Abu Jahl sai ina so ka faɗa ni tsakanin da Allah kwanan da uku da muke muna jin karatun yaron nan tsakanin ka da Allah ne ka fahimta Abu Jahl ya dariya ita abin da kaje shi ne jiya fa to wala gaskiyar ce ko yadda ka so ka zuciya da ka so ka zuciya ka sai ka amma da mu da banu Abdul Manaf mu yi jayayya sun fiyar da alhazai mu ba mu fiyar da alhazai mun cin mas sun dauki tuta ta yaki mun ma mun dauka mun cin mas sun yi sun bayar da kudin su wajen yaki mun ma mun bayar da namu yace ka sai da muka zamo kamar da wasan tsira duk inda sun fasa kafa na muke sawa sannan yanzu yanzu su zo ke mana annabi ya fito daga cikin mutane ba zai cikin musulmi ba yace wala har abada ba za mu ji shi ba kaga ba yake ce ke gani hasada ce kawai wanda yasa malamai su ce Abu Jahl babban makaranta ce ta kafin shi duk mai sun kafin shi a wannan zamani ke je gida Abu Jahl
daga ke abubuwan da ke kawo yin hasada akwai wato abin nan abin da malamai suka ba kufsul nafs mutum ya zama shi la'imi wato zuciyarsa ba ta da lafiya zuciyar shi ba na kware bai shi na katakke ne bai san girman kansa saboda haka shi irin wannan za ka iske koga abin duniya bai iya ɗiba ya ba mutane sai idan ya ga Allah ya baka dole ne ya bi shi saboda haka rashin sanin girman kai na ci abin da ke sa kai hasada abin da kai ma ya kamata ka ba wani don me in Allah ya baki za ka ji ci ya kai ƙarshen sa sun sa malamin su ce maro wasi shi ne wanda ya hana abinsa amma wanda ya fice rowa shi ne wanda ya baƙin cikin Allah ya ba su ya ku bayan Allah hasada tana da illoli masu ɗimbin yawa amma kamar da muka faɗi da zu wanda kake fara cutarwa shi ne mai ita saboda duk lokacin da dan uwansa da cikin ni'ima yana godiyar Allah yana fati yana mun ya ga yatu mutane a ci abinci saboda akan yake murna shi yana san baƙin ciki na cikin zuciyarsa يسعى ملوك تعالى الله در الحسد ما أعجل بدأ بصاحبه فقتله حسد تاي جيد تاي جيد سوى الإسلام إسلام كفارة كفيرة ما حسد ألا نمسى أقوبة قداد يا رب جهد أسيدة بس انت سوى اندى باية انكوة يجمع أسيدة مصيبة ودى بين الادفة يهد أسيدة زرجي واندى باء قوتيوة sannan ya gamu da fushin Allah sannan ba zai yi dace a duniya ba zai yi dace a lahira ba saboda a lahira ma illa man atallahu bi qalbin salim sai mai lafiya ya zuciya yake gamuwa da neman ubangiji malamai sun ce abubuwa guda biyar ne suka jawo masa wannan bala'i na farko yana kin duk wata ni'ima wadda za ta bayyana ga wani ba shi ba shi alheri ya zo gare shi kawai na biyu yana fushi da rabon Allah yace Allah wannan rabon naka bai daidai ba ban yarda da shi ba na uku yana kishi da Allah ta hanyar aikin sa domin falalan Allah yana ba da shirye ga wanda ya so shi kuma yana so a yi rowa da ita ga wanda Allah ya so na hudu yana so zarta masoyan Allah wanda Allah ya so shi da abu shi ko yana kinsa da wannan abin yana gurin wannan abin ya kishe masa na biyar ya taimaki matsayinsa wato shi ran akan kansa mutane uku ka zo a nasi cewa mutane uku Allah ba ya taɓa addu'ar su wanda bakin sa haram kawai yake da wanda yake ba wani labarin hantina mai da wanda yake da hasada cikin zuciyarsa dangane da shi yasa ka zama ba ka kashin musulmi babbar ni'ima ne akwai mutumin da manzo Allah yake dan aljanna ne har sau uku wani bi shi gida bai ga wata ibada da yake ba ake ce to ni dai ba abin da na sani illai ba ni kashin kowane musulmi duk ni'imar da Allah ya dan wana ba ni da kashin kai ba ka aka ce imani da hasada ba su addu'a a zuciyar mutum guda kuma Bukhari ya rawaita hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa hasada tana cin lada kamar yadda wuta take cin itace ya ku bayin Allah daga cikin cutar hasada akwai jawo ballace-ballace idan kana hasadar mutum to ba abinda ke dan bai gwada ba kai ba kulla masa da shi mataki na farko shi ne ka fata kare shi da hakkin shi ka ji an zage shi ka fata kare daga nan ka shi da hakkin shi mataki na biyu shi ne ka sa bakin ka cikin zagin shi mataki na uku shi ne kai kokarin tuta masa mataki na hudu shi ne kai kokarin kai da shi kun ba wanda hasara ba ta haifa al'umma kanta tana cin wahala idan hasada ta yi yawa a cikinta domin tana jawo kashe-kashe
rain zamu ga kishi na mata yana haifar da wannan mara bin da ya faruwa kwanu sannan ya kale mai kuwa mace take ce mijinta ko miji ya tari mana miji ya tari wani dan uwan sa miji akan kishi kan wata mata wannan shine asalin sakon da aka fara a bisa ban kasa ko da shine asalin sakon da aka fara a sama sakon da aka fara a sama shine na iblis an ce yayi sujuda ga adam yace ba zai yi ba Allah ya saboda ni kuka khalaqtani min nar wa khalaqtani min nafi Allah ya kama ta ni da wuta kai ni shi da laka kai sai aka kai sai in maka sujuda sakon horko da aka a duniya kuwa shine wanda kabilai na kashe dan uwan sahabila saboda hasadar Allah ya kashe yakin dan uwan sa bai kabila hasada ita ce ka kana ji kana gani ta gaskiya hasada ita ce sa ka zama mai taurin kai mai gudun jama'a mai nisan kai duk mutumin da yake cikin hasada alƙawari ne na Allah cewa sai ya tuba shi yasa mai hasada ba ya cin nasara bala'i kawai yake sa ma kansa akwai wani labari da marubuta Hausa ke rubutawa alhalin asalinsa daga cikin littafin tarihin musulunci ne Abu Nu'aym a cikin Hujjatul Awliya ya kawo labarin daga Bakar ibn Abdullah ibn Muzani fitaccen malamin hadisin nan yana ba da labarin cewa an yi wani sarki wanda yake da wani bafadi kusa da shi wanda kullum yana daukan masa takalmi yana ce masa ahkin ila al-muhsin al-insani fa inna al-musi'a sayatikahu isa'ata Allah ya ce mace ka duk wanda ya kyautata maka kyautata masa wanda ya nuna maka kale shi sharrin sa zai koma gare shi akan wannan magana wani ba fadi dan uwan sa ya hasa da sai ya kace sa sai ya kulla masa sharri ya je ce masarki wani ya ce kamar kai ce wai bakin ka yana wani bayan ya tabbata ya kulla wannan sharri sai ga yace su gidan sai ba shi abinci da tafarnuwa sai da suka ci suka koshi sannan sarki ya aika kiran yace ke zuga ta kaci tafarnuwa ga sarki na kiran yace ka kace aka kalika bakin ka kalika hankal ka in ka fita da sarki sarki yace yau kusa wanda ta hannu riga ya zo ka tosa hanci sai ce ki kaka gaba wanda ki kaka da ya rubuta masa yace ya je gurin gwamnan kaza ki an shi kai a sai ya rubuta a cikin ta in ya zo wanda ya zo ta kada na ka kashe shi sannan ka ci gadda wato ka kwasa kayan cikin sa ka ci ka cikin sa da ciyawa a bushe sannan a zo da gawa bayan ya fito da takarda sai bi ta gidan abokin nasa ka fadi dan uwansa sai ta aka yi san kiya ban saka dazan jiya ta fito ta wani guri hasada ba ta bari ya gano shirin da kula ba ta bane sai ce wai sai to kai kai ni ba kai da ku dai ka bani sai je ka shi kuma da yake mutum ne mai kyakkyawar zuciya sai ya ba shi to karshe kun san yadda karshen sai kasance sarki aka zama da gawa ba wanda yake sai ya aika kira wanda yake aka yi kuce wani ce ba su takarda nan ta kusa shi ya zo ya ce nasara kyama ta kana da hudan kuce wallahi Allah sai ke kalance ba kuce to ya aka yi saka hannu karu ta bakin ka lokacin nan ne kuce shi wannan shi ya bani abin kike kafarwa amma kun ga yadda Allah ya masa karshe akwai wani mutum shi ma da sharri ya dauke shi abokin sa yana da gona yana ciwon dabbobi ba su ɗimbin yawa baƙin ciki ya kama cikin sa yi tunanin ki ai wani yana da kallon baka da aka bari in je in gwada masa su ya masu ba ki kira shi yake walidi ba su gani dubi duk abin da Allah fa iya kaccen hauri istinsan duk dabbobin wani a kai shi kuma yana da raunin gani sai ce a yanzu kai idanunka har sun kai can yana faɗin haka sai wani abu ya fara masa ido sai ya rikice sai maka shi to haka ita haka da kullum game ita take koma a cikin littafin mu abokin sira na biyu
labari na 64 mun kawo labarin wani mawadaci wanda yake kullun suna cin abinci da wani makotin sa talaka ranna sai a ran sai shi awar ya kyautata masa sai yake masa wani ina so in taimaki wani talaka bawa Allah amma ɗayan bi guda zalmashi me ya shawara ta in ba shi mota ta zirga zirga ya rinka zirga zirga yana ci da iyalansa yana biyan haya ko in sai masa gida ya huta da biyan kuɗin haya sai ta ba alaka dole ai ba a biye matsalar kawai ka ba shi naira 10,000 ya jaji yake haba wani ya 10,000 za su yake wallahi ai in ka biye matsalar ka wallahi za ka tsaya yake a ni wannan ina son shi a rai to nake ko dai ya fita da gidan haya da sai masa gida ko in ba shi motar gidan haya sai ce wallahi ba a biye matsalar kawai ka ba shi 10,000 ya jaji sai ta hannu a jiwo ya fita da shi to ga sunan da ban kari ke da yake ta ba karshen duk wanda yake hasadarka to gare shi za ta koma hasada da kishi da kyashi a kai su a rai amma abin da ba a so shi ne ɗaukar matakin da bai dace ba wannan yana da kyau kullum mata su kula domin abokiyar zama haƙƙoƙi da yawa gare ta ga ta maƙauciya ga ta ƴar uwa ga ta musulma ga ta yi tarayyar miji da ita haƙƙoƙin suna da yawa amma Allah ya riga ya sa jin haushi da jin kyashin kishiya a cikin mata dole sai dai a kai musu wa'azi su ji tsoron Allah kar su kuma matakin da bai dace ba wannan ya tuna min a cikin littafin abokin hira na daya labarin kishiya bayan mutuwa wanda suka karanta littafin sun sani suna fira da mijinta take ce masa in na mutu yau za ka yi aure sai dariya yake sai kabrin ya bushe sai take kai ni alƙawari haka tsakani da Allah yace na miki alƙawari ba zai aure ba sai tsauri ta bushe to shi a ganin sa awa nawa za da ko kwana nawa za da ta kalu je bushe bayan da karatu sai zan duk sati biyu sai ya kai ziyara amma kullun su ce ta kabri tsaye har ya dawo sati sati yake kai ziyara sai da aka shekara biyu sai ga kabrin ya bushe ran da yana zuwa sai ga mutum irin su da jarkar yace me za ka yi yace wasiti yar uwata me ce maka wasiti ta ce duk bayan kwana biyu yanzu in jike kabarin ta ko ta mutu ba ta san kishiya ya ku yan uwa musulmi babban maganin hasada shine tsoron Allah kasa iri yadda hasada take cuta maka da kuma yadda Allah yake kyamarta da kuma cewa ba ta haduwa da imani kamar yanzu a hadisin Nasa'i ka ɗauki duniyar ba komai ba ka sa tsoron Allah shi kenan sai Allah ta'ala ya tafi da ita gare ka to idan kuma kai ake yi mahasada shi ma akwai matakai da za ka iya tunkuɗe ta babban su shi ne tsoron Allah idan Allah ta'ala ya alƙawarin duk wanda ya ji tsoronsa zai ciyar mataki na biyu shine addu'a ga qul a'udhu bi rabbil falaq wadda duk ma hasada aka kaukar da ita mataki na uku shine ka sa hakuri kada ka dauki mataki a kan mutum don kaga yana hasada isbir ala hasad al hasud fa inna sabraka qatilu kan nar ta'kulu ba'daha illa tajid ma ta'kulu kamar wuta ce in dai ki kale ta baka sa mata karmani ba to ita kanta za ta ci to haka dai hasada kale ta ake abu na hudu ka dogara da Allah ka sani cewa duk abin da Allah ya kaddara maka shi zai faru gare ka abu na biyar wato ka mai da hankalinka ga abubuwan da ke amfanin ka ka fita batun sa abu na shida kai tuba zuwa ga Allah domin idan wani abu zai same ka galibi zai same ka ne sai don zuri ka abu na bakwai shine kai wata sadaka ka kyautata ma mutane domin sadaka babban makami ce da garkuwa da kariya ga bala'o'i irin na masu hasada abu na takwas shi ne maka hasada in ka lura ka bi shi da kyautatawa Allah ta'ala ya ce wala tasawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hi ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun halim amma wani yana da wahala sai Allah ya ce wa ma yulqa illa alladhina sabaru wa ma yulqa illa dhu hazzin 'azim
yana bakin cikin ka samu bukani sai ka jawo shi ki albarkar bukanin naka abu na tara wanda ya gane dukkan waɗannan shine kansanta tauhidi ka sani ka ba abin da zai samu ka sai Allah abu na goma kuma muhimmi ne shine da Allah ya maka ni'ima to ba komai zaka bayyana a cikin ka akwai nemomin da ya kamata kana boye saboda kuma mutane ka taimake su kanka fa cikin hatsari sai sa aka ce baka bayyana adadin kudin ka dan mahasabi zai kana cewa akwai hadisi da mala albani in ga tashi cewa ista'inu ala izahi alhawaid bil kitman laha fa inna kulli dhi ni'matin mahsus in kuna son biyan bukatu ku ku nemi taimako ta hanyar koyi abubuwan ku domin duk wanda Allah ya ni'ima to babu shakka ana hasada ya ku yan musulmi hasada tana jawo cuta babba idan wani ya hasadar ka ya kullace ka idanunka da kaifin bakinka na iya cuta maka amma babban maganin wannan shine ka waye gari kai addu'o'i kamar yadda kai addu'o'i lokacin da zaka kwanta ka karanta fatiha ka karanta qul huwallahu ka karanta qul a'udhu birabbil falaq ka karanta qul a'udhu birabbin nas ka tofa ka tafi da jikinka kin ka waye gari kuma ka karanta su karatu ayatul kursi sai da yamma akwai ayoyi da yawa na tsari akwai hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ke nuna mu'awwidat ya kamata mu tsanci malamai da mu sane su akwai karamin littafi wanda zamu yi suke da shi shine ismul muslim wa dan karamin ja wanda kana iya sa shi a jihunka kana yawo da shi ka karanta addu'o'in da ke ciki duk abinda kake bukatar sani a cikin sa akwai ki na neman kariya da neman tsari haka duk da jikinka idan Allah ya yi masa kyau ya kamata ka boye kyawunka kai ma namiji ya kamata ka san abubuwan da kake boyewa duk da aljannu Allah ta'ala ya san wasu awa tsakanin mu da su mace ta yi lalle ta yi kunshi ta yi ciko ta yi kalliya ya kamata zauna cikin ɗakin ta kuma ka karanta tahawi in ba haka ba yadda namiji daga cikin mutane yake sha'awarta haka namiji daga cikin aljannu yake sha'awarta ya ce yanwa musulmi da duk tsoron Allah da yi imani da shi mai yadda da ƙaddarorinsa da hukunce-hukuncensa kowanne mai wadatu da abin da Allah ya baki mu daina hasadar junanmu mu daina ƙyashin junanmu idan Allah ya sa maka hasadar ta zuciyarka kai kokari ka yaki zuciyar taka ta hanyar in biye ma abin da kake so da kokarin yin fatan alheri ga wanda zuciyarka take kyamarsa da kokarin taimaka ma wanda ya kamata ka taimaka ma domin ya cimma burinsa Allah ka yi mana garkuwa daga aikin shaidan Allah ka ƙarfafa zukatanmu ka ba mu imani mai ƙarfi wanda zai shigar da mu aljanna ka rufe asirinmu duniya da lahira ka sa mu gama da wannan duniya lahiya ka sa mu suka da kalmar shahada ka sa aljanna ta zama ita ce makomanmu ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم واعف عنا يا مولانا انك عفو كريم اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار اللهم اعز نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الكفر والكافرين ودمر الكفره والملحدين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين اينما كانوا يا رب العالمين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين